yabo na da sirrin Allah, shaubawan Allah, mai kira abi Allah, ba tsumi da dabara gare ni sarki Allah. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Kai salati ga mubaddali matsayarar mu duka, mai rabo daga taskar ka mai saka da abika. Ali da sahabban sarabbi sanya su duka, sun yi kuma sun kara, auliya masu kira, sada dukkan malaman mu rabbi na roƙe ka. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Fatima ummu Abiha ya ishe mu gane, kin zamo rahamar duk alam kedin ta daban ne, babu alfahari na yabe kin sanni ne, shugaba ne yace Fatima yata ce, sannan ya ce tsoka gare shi ita din shi ne. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Gidan isa ka fito tafiyar ka ya za ta tsaya, shehu Ahmadu mun samu kan mutum janiya, baya bara sirrin jikinmu ne kausiya, babu ranar canji shehu ya daga taji, Ahmadin yarwa da kai muke adon duhiya. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Salam alaika makamin ilahu ka baja arni, salam alaika da sharrafi ya ce zaitun, salam alaika kafin rabbi ya ce shishi ne, mai tawadu gausi mai yawan ikilasi, babu ni badin wanda bai da kai kowa ne. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri sannan ku bar mana ihu, kaddara ta riga yi fata a nan ba sulhu, tafiyar inyasi za mu ko ba sisi, tira ko halaka mun bi shehu ba ma shehu. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Karka damu yi ta kanka dan uwa bar ni haka, ko ka shiryu ko in bata baya hannunka, baka canjin kadarar da rabbi ya tsara ka, don ko shi Allah ne kai ko na gabawa ne, rabbi na gode da ka tsara ka. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Mai rabon aiki shehu rabbi ya baka duka, mai tarar aiki dole ne fa sai an bika, kinkakin Allah shehu na ya shaida ka a cikin Qur'ani har hadisai mu sani, in kana jazo ka gani ka bar yin shakka. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Banda in an ce da ni anan shehu ya ce, ban shiga duk shirgin da shehu ya ce mu ce, ba jira a gurin duk da shehu ya ce mu ce, mu ya zarta ka dan uwa bar shakka, in kana ja da fadarsa dole sai ka zauce. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Shehu ya yi tarbiyya gare mu halin kirki, babu alfahari zan faɗe shi ne kan aiki, shi fa ba shi da aiki da ya wuce na ma'aiki, ba dare ba rana hidimar manzona, randanan shuka shehu ne ya sami taki. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Abafati atubar rahama a gare mu, masu tingim tari ga mai bida ya samu, marar gida ya maji tusarrufi a gare mu, ya wuya ba bashi har zuwa numfashi, cikar muradi ya samu shehu ya karɓe mu. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara. Uban marayu marashin uba ka zo ga shehu, mun wadatu har ahalin mu sun wuce ihu, yau suna nan a cikin mu makiya ku yi ihu, mu ko murna mu kai namu ya wuce yayi, babatin ja baya a shehu ba masu sulhu. Kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu, yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara.
zan je ne babu rudu tafiyar ka shehu gatan wane dukiya ya shehu bai da su kome ne shi ka bar shi ga Allah dan ma'aikin Allah in kana son komai ya baka rika son Allah kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara yabon wani ya zama dole na aminta da wannan in kamata yi kama a ce kamar dai wancan idan biyar ta yi biyar hada su sun zama goma masu ji sun gane mai abun daidai ne idan fa kai ne aikin kaza ya nuna kai ne kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tara dubu jiran ne baban mu binka ya zama dole ado da Allah kai ya wuce a dan mailal kana ta yada so shugaban da shi zaɓi a ran da za a yi sabi muradina ya hudu shugaban bani da ƙarshe sa da shi muka kulle kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tara gida da titi mu yabe ka ya zame mana tilas muna da yancin da ka ba mu babu mai mana tikas shehu mai diwani da kashi ilibasi mai rabo ya yi kari namu baya gori dan uwa tafiyar shehu zo ka bar wasu wasu kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tara mai gidan shara wuci kan batula zara ya sharif rabin usman kama da damara rabbana kai rama ga jarumi mai fikira ya saka mu hanya wacce ba jayayya ya sharif yusuf addu'ar ka kayi ka kara kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu yan uwa ku yi haƙuri ba mu bane muka tsara wasalam nan ne zan tsaya na dan da sa'aya ba ya karba dan Allah kara sau mini aya saka buli maki ya zama yana soyayya duk da ban kai ai ba shehu ba za ka ki ba isa ba da rebo kunya ban ka ba na gajiya kiran gini ran zane aka yi mu da san shehu